مرحبا بك يا رسول الله. يا ونشي زيد سماو ومدوكري مي كشباوا إذن يسوي دام سدري وانا أملك سبا وزيري دوغري نكام سامو بان halitta gunka na zo ziljalal na maula. Da tausar lafazi na ke bida hasbuna da zan yaban mai cikar isa yau mudana wanda dalilinsa ziljalali ya yi ko'ina sannan yana girmama kadarinsa shi kadai ya kira habibala. Tira mancin karafu kai gurin shugaba wanda ka kafa littafi ya farcinsa ba amma ilahu bayi ba zai ba ko nan gaba waton kwacin kama zunubi kowa a gaban ka ya cire hula. Na kuma yin kasi da kai gare ki matar Ali kasikantacce ku yake rika ya koma wali samun irin isar ki ko annabi mursali sunan ki ma kawai magani ne ya zahara ku jarba ibadallah. Da baka karar na taho na gaishe da kai na jaru na ma shugaba yake ce da kai sannan da zai yi fati ya ce wasiyinsa kai kuma kofar shiga gurinsa kai ne da an biyo ta gunka yanzu a kulla. Samkarar bautar halitta marhaba bika ya rasulullah. Sa'ada ummul khair mahaifiyar shugaba ka kafi iyayen kaunu ba su ya budallaba labaika wanda ya zamewa maraya uba ba gai da rabu turabi alkarar rabulasan waliyallah. Mun kara kodewa rabana da yabba mu kai ne ka zama silar samuwar dukan talikai dan ka muke laifuka yi launa kau da kai mun yi mun tuba kuma ya fe algabbar garkuwa ga hizbullah. Karafu ke duba yayi mana barun nada baiwar ka kullum zuba take alamuna jida kai rama ne kun bayi uban sayida wallahi laula ka da faɗa ba a kiyama ba wanda rabbu zai kalla. Kana salamar wutar kalilu kairul wara badan ka ba hakikanin wutar zai dira dan ne kana jirgin nuyatin tsira ka tausasa wa Dawudu karfe baiwar ka aka san wa biya hula. Mulkin ka na Sulaiman yayo sarauta da shi an san wa Yusuf kyankena a tatin da shi Musa da sirrin karafu ya yi gani da shi sanin yi sarka sai ran kiyama ranar da ba mai zuwa gaban Allah sai Rasulallah sai Rasulallah. Allah ya yi duniya
da lahira danka ne, sannan yayo aljanna gidan masoyanka ne. Ita wuta ya idan ya samu gautanka ne, Rabbu kaunar ka ce salama ka kishi auta jinin ka zai tsalla. Samu kaɗayan bautar halitta marhaba bika ya Rasulullah. Nufin halittar nau'i na ɗan adam shugaba, shine na farko a can anan ya koma gaba. Kyawun ka kafa an biya ba zai haƙoran kawa, na fusu tana muradin ta ganka idanuwa daiman zubar balla. Manzan Allah kaunar ka daɗin arshe ya fi ƙarfin faɗa. Wane amarya da miji ko kawumi da ɗa, wane makaho da ido bakon mai gida. Sirrin muhabba a shi ya kare mai sansa ƙaunarsa zai ta yin talla. Kai mana komai mun gode shafi ilwara, bango abin jingina ga wanda zai yunkura. Gatan Arab har da ajamiyo kairin wara, bayar geda hayai na dama uban dukan mayu ba Rasulallah ya Rasulallah. Yaro muke yi wa tambura tintintini, sannan ya fifita kadarin katin babu ni. Mai san ka da iyalanka ke kira mumini, wallahi mai san ka shi ya dace ku fitar bawa ya so na diyalla. Mai san maiki dole so wasiyar da yayi, sannan ya dinga kwatanta da shi kansa yayi. Tilas bara ga masu canza tsarin da yayi, in da yayi umarni ka saba kowa ya ka zama aduwalla. Samu kaɗayan bautar halitta marhaba bika ya Rasulullah. Annabi ya bar mana alinsa su za mu bi, ga duk musulmi ƙaunarsu ta zama wajibi. Tsarin imamantin suka san da shi bi da bi, daga annabi sai Imam Aliyu sai kuma sauransu ausiya wallah. Suna kadai jirgin kubuta ga duk mai rabo, sune a Qur'ani na tarabbana na yabo. Sune kadai har aljanna ma suke yin rabo, sune siradil mustaqima wasu su hanyar da babu jin kulla. Wallahi alil bait ake rikewa akai, ba masu san yin lamarin su sai ba su kai. Kawai fita ya zamto cikin masoya da kai, sannan ka tabbata kai wilaya ga isna shara wuliya wula. Imam Ali ya san dausin da Zainul Ibad, Bakir Sadiq Kazim Sayyid da sai Jawad. Mama Aliyu Ladiya Sikari wa Rashid, Adirik na sahibu zamani rashin ka na sai danuwa balla. Ya wasila wallahi dan narji sajira muke yi ka zo, ka rushe zalunci shari'a ta bari gizo. Da haƙƙi
batika in muka yarje na zo a cikin ansar da za su bi ka idan ka zo tabbatar da dinullah. Rashin ka ya sa Yahudu na ta iko da mu, an sanya tsoro da firgici suna bi da mu, an sa tunaninmu ya ƙi istiwa idan mu, ma da kansu su ma Yahudun zuwa na dujal suke ta yin shela. Sankarewar bautar halitta marhaba bika ya Rasulullah. Yahudu kullum yana jiran zuwan nasa ne, kima Kirista yana jiran zuwan nasa ne, wa 'yan uwa musulmi na wasirar mu ne, wa wanda Allah ya yo abawa shi ke son rayuwa barkallah. La kai mana buwa dan yi mamun rida, ka shirya al'umma don addu'ar sayyida. Allahu dan kaunar da kake wa nurul huda, ka kara ba mu karfin sabati domin imami Ali Asadullah. Ya shugaba alin ka kadai nake wa yabo, abba na shak mai sharifiyan ka ne mai yabo. Yan da'ira shugaba ka ba mu babban rabo, shuraba da safinatun najati da masu san alin Rasulallah. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah.